DJ Bangis. Please subscribe di main YouTube channel na mai suna DJ Bangis, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin release ɗin da zarar mun daura.
DJ Bangers. Banyawa da su haka magani zaki ban da na waraka kin gana mai da ni wani sadaka ya fi karfi na siye da hamaka kin gana ba ki raina da zuciya da kike so na ji miki zankiya yau da ke gobe na shaida jinjiya kin gana zan kamar mara lafiya ya ta na yi min bugun tara ni kuma na gina hakura duk da na sha wuya ba da dagara kalbala ta so na da takura wai na kika je ne masoyiya na yi neman kina kara tambaya har wadda su suna yi min dariya ni ba zan daina san ki ba kikiya duk da ya sani ba ki
gaba da ki sami ni lafiya. Sai da ke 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 ma zan samu lafiya. Sai da ke sai da ke sai da ke DJ Bangers. sai da ke sai da ke idan kika amsa da so ni kuma zan gode miki. Idan kika yarda da ni na san ma ni ba farmaki. Abin da ki bani kuna ke mata zan iya sha baki. Faɗa mini kalmar so ni ma ita za ni biya miki. To sai da ke budurwa ta sai da ke masoya. Sai da ke budurwa ta sai da ke masoyi. Sai da ke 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 sai da ke. Idan
yi subscribe na YouTube channel na mai suna DJ Bahiri sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin release din zarar mun daura. If you don't know this journey, I did what I promised mommy. Bad man got no worries. What like yesterday, mama tell me say I wise up. Anytime I fall I go rise up. She say no be good look or start up. All this stuff I know. Anyhow with me, I got space myself. Can't run from me. Just stop me. I need to stop, I need to set. My life is never gonna die. Gonna go fire any devil. My life is forever gonna shine. Before they don't know me for my area. Now the hero to be guys. Because I came out so I conquer.
we go the front too. And all the parameters set you on the front too. See, even your papa not to save you. For all the calamity when you pick it done too. Man, all the niggas are the kind you. Because I think I will feel my dog too. White dog too. Ha, hey, come on, let's go. Chevy make a samoa. So I'm kicking up a drink on. You want to bamba? You wanna tea with the big boys? Now you the wrong, get the wrong, get the drink with the drop cup. Hey, yeah, but you see how this thing goes.
kalan kyamara ne. Wanka na kalan kyamara ko ba wanka ma kalan kyamara ne. Je ka aiki na ka kalle yanda ake yi na, ka kalle yanda ake bi na, baba ne ka ga girma na. Yin suka kai mai daraja ne, aiki na mai daraja ne, kula na mai daraja ne, aiwatsi na mai daraja ne. Wanga fitul jaddan ne, da ni da DJ Gatson ne. Baba tare da shi na lega mai fitina mun jaddan ne. Wasu mai kyau, kyau, cire aiki mai kyau, kyau. To sai ku ci daga yau, na koma Chinese, muwa ya shagaban. Baba mu fa kalan kyamara ne. Baba mu fa Yi subscribe na YouTube channel na mai suna DJ Bahiri sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin release ɗin da zarar mun daura. Baba mu fa kalan kyamara ne. Kalan kyamara ne. Mun shaida mu kalan kyamara ne. Kalan shiga fiskan iPhone ne. Aje motar mu kalan kyamara ne. Kalan shiga fiskan Samsung ne. Ducati kalan kyamara, ga uwar gidana kalan kyamara. Jira aiki babban lamura, ga goma student din kamara. Ga kalma na wane sukura, samun iPhone babban nasara. Up and down kalan madara, su kola mata suna ta jira. Ta gani ta ce ni kalan ta ne, baba na ba ta a jikin ta ne. Ta rantse wai ni rabon ta ne, dike kasuwan na zama mijin ta ne. Gasta dokuwa sai
subscribing na YouTube channel nawa mai suna DJ Bangi sannan ku danna alamar kararrawa domin samun sababbin remix din da zarar mun daura.
a rocking her, until loving her. If you give me now, I go shooting her like a Benzema. Bring that body now, make a rocking her, until loving her. If you give me now, I go shooting her like a Benzema. See the girl they want today, want today. By the way they make you, they want today. Dance and they dance like they want today. Yeah, you're the bench, they want today. See the girl they want today, want today. By the way they make you, they want today. Dance and they dance like they want today. Yeah, you're the bench, they want today. When I get real irate, hella lit, pupils dilate. When they pull up in the city, what do? They really like my place. Say they really want peep my babe. You can never reach my pace. This beast, no be beast by Dre. No, they don't have to bring that waist. Say, man got a Midas touch. Flow got a mean ass punch. Look at what I gone and done. Still you get one by one. I've been looking at tag your chest. This one be the new anthem. So it's just you and your friends meet me and my friends be we and them. Bring that body now, make a rocking her, until loving her. If you give me now, I go shooting her like a Benzema. Bring that body now, make a rocking her, until loving her. If you give me now, I go shooting her like a Benzema. See the girl they want today. By the way they make you, they want today. Dance and they dance like they want today. Yeah, you're the best, they want today. See the girl they want today. By the way they make you, they want today. Dance and they dance like they want today. Ina nake ci masu gulma kaina na bar su da aiki. Kullum gaba masu mun hasar da haka ke mini taki. Ko a ciki na da talauci kadai nake yi yaki. Ni lissafi na kullum ta yaya zan bi ka 'ya'yan banki. Ba za a fi mu abinci ba, kuma a fi mu loma ba. Ba za ka fi na Insta, kuma ka fi ni TikTok ba. Ba za ka fi ni da iPhone, kuma ka fi ni Samsung ba. Ba za ka fi ni da NEPA, kuma ka fi ni ring light ba. Ba za ka fi ni da AC, kuma ka fi ni banka ba. Ko ka fi ni da ado, ba za ka fi ni da zango ba. Ba za a fi mu kuɗi ba, kuma a fi mu jin daɗi ba. Ba za a fi mu dala ba, kuma a fi mu neroli ba. Ba za a fi mu kiɗa ba, kuma a fi mu taka rawa ba. Ba za a fi mu gida ba, kuma a fi mu motoci ba. Ba za a fi mu ba. Ba za a fi mu ba. Kai ba za ka fi ni ba, komai kudinka ba za ka kai ni ba. Ni na yi gaba shi yasa ake kira na da shugaba. Arewacin gaba, kuɗi a gida a ciki a ban. Raka ka Taliban. Kaduna, Kano, Abuja da Lagos mu ne masu kashe su da naira. Ni ba na raina dola, shi yasa
koma san koge na je birnin koge a koge akwai mata sannan kyawawa akwai Aisha Buhari matar Baba Buhari matar shugaban kasa ta gasar arewa akwai matar Elrufai matar gwamna na Kaduna gasar arewa akwai matar Babudu èmi dẹ̀ níjó lẹ́sẹ̀ má jẹ́ mi kọ́sọ̀ jẹ́ nìkẹ́sẹ̀ tó bá gbọ́ máa làǹkẹ́sẹ̀ nílẹ̀ yéèbò iná pátí lẹ̀ lẹ́pa lẹ́pa náà ayé wa iná pátí lẹ̀ lẹ́pa lẹ́pa náà ayé wa ẹ bá ṣe pátí ẹ bá mú náà nílọ lẹ́pa náà ayé wa ẹ bá ṣe pátí ẹ bá pàlù mọ́ wa lẹ́pa náà ayé wa yéèbò ọkọ̀ ayọ̀ ni mo wọ̀ láti 2019 wọ 2022 ọkọ̀ ayọ̀ ni mo wọ̀ ó gbé mi kọjá bọ́sítọ̀ torí mo ti sùn lọ ọkọ̀ ayọ̀ ni mo wọ̀ iṣẹ́ bá yín sọ̀rọ̀ yìí mo sì wà nínú ẹ̀ ọkọ̀ ayọ̀ ni mo wọ̀ alani driver ànábì kọ̀dọ́tọ̀ ọkọ̀ ayọ̀ ni mo wọ̀ ó pọ̀ ṣe ti confam àbí wọ́n check am àdéhùn làtàn kọ́lọ́ wọn yà wáyà ṣètàn wọ́n lẹ̀ lọ́n ṣe bí àwà wọ́n bèrè ọtí ẹ̀ lọ́n kó bí àwà ẹṣẹ́ kú wọ́n ti wà ẹṣẹ́ kú tọ́jú wa. DJ Bangers. Come on, drink and general hospital. That's okay. That's alright. Don't tell me anything, my best. Hey, me get the best. My dad will put it in the best. You want to make a best? Yeah, but you know about it. Una batile le pana, le pana aiwa, le ba se bat, le ba mu na le pana aiwa, le ba se bat, le ba pa le mawa, le pana aiwa. DJ Bangers. Ọjà ikọ̀ ti lẹ́sẹ̀. Ọjà ikọ̀ ti lẹ́sẹ̀. Ọjà ikọ̀ ti lẹ́sẹ̀. Ọjà ikọ̀ ti lẹ́sẹ̀. Pati máa wá tọ̀tọ̀, kí n lọ́gọ̀dọ̀, ti jọgọdọ̀. Ó fẹ́ dómi pa, fẹ́ lọlé mọ́, ní mo fẹ́ tọ̀, ó ní ìtọ̀sí gbọ́. Ó fẹ́ dómi pa, fẹ́ lọlé mọ́, mo ní mo fẹ́ tọ̀, ó ní ìtọ̀sí gbọ́. Mo bá tọ̀ sí, bàbá tọ̀ sí, bárapá lọ́mọ́rapá, I believe you want that. I believe you do that. I believe you do that. I believe you want that. Come back.